Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da sake saduwa da ku wannan sabon video ni ne na Umar UUBJ. Insha Allah idan ka sai aka san shaida mutun daga farkon video nan zuwa karshe zan nuna maka yadda zaka saka hoton ka background a Facebook. Wato yadda zaka in ka saka wannan hoton ba ma Facebook kawai ba, in ka saka wannan hoton a matsayin background to wannan hoton zai bayyana a Facebook, in haka in misali in ka shiga Instagram zai bayyana, haka in Twitter, haka in TikTok. Wato ta gaishe da duk inda ka shiga zaka ga wannan hoton zai dinga bayyana a matsayin sa na background kenan. Kuma kafin mu fara video dan Allah ka taimaka kai wa video nan like, sannan kuma kai follow wannan page, sannan kuma kai sharing video nan zuwa ga abokanka domin su ma su samu damar kallon video su ma su amfana. Nagode ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara video. To idan ta Facebook ne kake kallon video, kai zai zaka zo ka taba saman video ne kamar haka. Dan ka taba saman video anan zai ga link application din, sai ka taba shi. Zarar ka taba shi zaka kai ka wurin da zaka downloading application din a wayar ka cikin sauki. Sannan kuma sai ka taba nan gurin liking, sannan kuma sai ka taba nan gurin share, domin kai sharing video zuwa ga abokan ka su ma su kalli video su ma su amfana. To bayan kuma ka yaka sai ka taba wannan alamar ta hoto, bayan ka taba sai ka taba liking, domin bayan ka liking page din ne da zarar mun daura video za a tura maka shi a wayar ka, sai ka zo ka kalli video cikin sauki. Sannan kuma idan ta YouTube ne kake kallon video, kai zaka zo ka taba sunan video ne kamar haka. Bayan ka taba sunan video wala nan bayanan gaba da za su bayyana, nan za ka ga link application din, sai ka taba link din. Da zarar ka taba link din da shi kan za su bure maka gurin da zaka je kai downloading application ne cikin sauki. Sannan kuma kada ka manta kai wa video liking, domin video ya yadu sosai. Sannan kuma sai ka zo ka danna subscribe kamar haka, sai ka taba alamar kararrawa, sannan sai ka zabi all. Da kaya ka da shi kenan, da mun daura video za a tura maka shi a wayar ka, sai ka zo ka kalli video cikin sauki. Sannan kuma kada ka manta ka taba alamar nan ta share, sai ka tura wa abokan ka irin ta Facebook ko WhatsApp. To bayan ka dauki application din, kai zaka zo ka shiga kan application din ne kamar haka. Wa bayan ka shiga kan application din kamar haka, yanzu sai ka gangara ka yau kasa. Yawa bayan ka zo nan, yanzu nan zaka ga wannan alamar din, sai ka zo ka taba shi. Bayan ka taba shi za su bude maka irin wannan fuska, display order, display over order apps. Kai sai ka zo ka taba nan gurin, bayan ka kunna shi sai ka koma baya. Bayan ka zo nan, to yanzu sai ka zabi wani irin hoto ne gare ka, wato wani irin hoto kake son sakawa. Idan hoton yana tsaye ne sai ka taba nan gurin, idan kuma hoton yana kwance ne sai ka taba nan gurin. Misali yanzu bari in taba nan gurin. Yawa bayan na zabi hoton da nake so, idan ka duba gashi nan an saka min wannan hoton. To yanzu misali nan gurin shine zaka kara mishi haske, misali yanzu bari ni haka, kun ga yanzu hoton ya bayyana sosai so 100%. To kafin nan mu yi haka, bari na dan kashe wannan alamar. To wa kun ga yanzu dai na kashe wannan alamar din, bari na yi minimize sai na shiga Facebook din na nuna muku. Wa misali bari in shiga Facebook site. Wa kamar da ga gani gashi yanzu na shiga Facebook, babu background an nuna min, ya posting ne kawai. To ya za a yi ka saka background din a Facebook din? Yadda za a yi shine sai ka zo ka yi wannan kai minimize din kamar haka. Misali bana minimize, sai ka zo ka kunna wannan alamar din a wayan kenan. Wannan kunna shi kamar haka, sai kai adjusting kamar da kake so, amma ni kun ga na bar shi a matsayin sa na 100%. To misali sai na yi minimize, na shiga Facebook din, zaka ga zaka wannan hoton. Kun ga yanzu ga alamar hoton nan. Saboda haka yanzu ba ma sai Facebook din ba, duk inda ka shiga Instagram ne, WhatsApp ne, da settings ne, YouTube ne, ko ina dai ka shiga za su nuna maka wannan hoton. To ta haka ne dai zaka saka background a Facebook din ka cikin sauki. Sannan kuma idan baka so hoton ya bayyana sosai, zaka iya rage mishi haske ta nan gurin ta wannan alamar line da na nuna maka. Kun ga dai idan nayi haka hasken hoton ya ragu, sannan kuma idan nayi haka hasken hoton ya karu. Sannan kuma misali bari ma na shiga settings na waya, za ku ga za ka kawo wannan hoton. Kun ga yanzu dai na shiga settings ne, amma gashi an kawo wannan hoton, bari dai wayar ya gama loading. Yawa kun ga yanzu na shiga settings, gashi nan my phone da dai sauransu, amma an kawo wannan hoton a matsayin background.
saboda haka yanzu duk inda ka shiga za su nuna maka wannan hoton. To jama'a, nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Idan akwai abin da ka fahimta ba sai kai comment. Wanda da suka da tambayoyi kuma na musamman za su yi tunduwa Instagram ko Twitter ko Facebook da dai sauransu. Sannan kuma kada ka manta kai bidiyon nan like, sannan kuma kai sharing zuwa ga abokanka domin su ma su samu damar kallon bidiyon su ma su amfana. Nagode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da kowa bidiyo na gaba.